Ya gashi na daukan ka kaka jiyo. This is how we create a fire. Muje. Kana dariya? Sanyin idaniya mai Dariya. Yawa murmushi. A wannan wawan yanzu ya shiga mu. Daga garanta mata da karfi. Yawa yayi haka. Ba dan ba. Sai na ce duka numfashi ba ka yake faɗi. Kana dukkanin motsi na. Kar ka shigi ɗaya. Ƙananin son ka ne. Motsi na kar ka shigi. Barin dariya. To ga wajen nan Maryam. Zaka tsaye dariya. Wallahi Nazir da kana abin da nake so. Dan ji katin. Maryam duka za ta kai. Ga tana bacci kana kallon ta kana dariya. Dariya kake yi. Kana bai tuna. Sosai. Kana kallon ta. Ka tsaye dariya. Tsaya baki ɗaya da kana mamaki. Ha? Tsaye dariya. Action! Yanke kansa. Ka kawai yanzu. A tsakiya. Sai da kanka can kawai. Rawan. Rawan, kai ringa rawan. Bari mu je. Ashe su akwai daɗi. Nazir dan maza gaba da ita kaɗan. Bari dan maza kaɗan. Yayi. Duran gani na da kai.